Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na ba da shawarwari ga mata waɗanda za a ƙara musu abokiyar zama kashi na ɗaya, na kuma ce alkawari ne kashi na biyu. Na ɗaya daga cikin ladabi da kuma tarbiyya wadda aka samu a mazaje ko matayen da za a ƙara ma kishiya shine ya zamanto kishi, musulmin kishi, abinda ba kya ma mijinki da sai ki fara yi. Ba kya wanke masa singileti da gajeren wando, to fara. Ba kya goge mai takalmi in zai fita, to fara. Baki makara ba ai. Kin fahimta? So waɗannan su ne kishi da ake so. Kul kika saki kika yi wani abu a irin wannan lokaci da zai ɓata masa rai, ɓacin ran kuma mai ƙarfi, ba irin wanda muka saba ba, ina wajarna aba'ana, wannan wanda dama dole sai an same shi. Abu na gaba, tsafta. Kullum bayanin da nake muku, mata ku riƙa tsafta. Tsafta tana ɗaya daga cikin abin da take ƙara jawo ma namiji sha'awa, take ƙara jawo masa sanki, take ƙara jawo masa ganin mutuncinki. Tsafta na makan, tsafta na badan, yani tsafta na jiki, kwalliya da sauransu, da tsafta na gida, ɗaki, gurin kwana, ban ɗaki. Wannan gurare suna da kyau a ce jidin wala hairam kina tsaftace su. To in ma fa baki gasa ta amsa, sai ki dawo ki ci gaba da yi. Sannan abu na gaba, tausassan kalami, wanda shi yake ƙara wa mai gida natsuwa. Duk girman kanshi, duk taurin shi, duk izzarsa, idan kina tausasa kalaminki a lokacin da zaki yi mai bayani ko ki masa magana ko ki kawo mishi shawara, zaki ga yayi saurin ɗauka. Abu na gaba, shawara. Kar ki kuskura uwar gida ki sa ma mijinki magani a abinci, ko ma wani iri ne bai sani ba. Kar ki kuskura, kar ki wannan kuskuren ki ɗauki magani ko wani iri ne ki sa ma mijinki a shayi, ko ki sa mai a ruwan sha, ko ki sa mai a zoɓo, ko ki sa mai a farfesu, ko ki sa mai a abinci bai sani ba. Duk yadda yake son ki, yake ƙaunar ki, yake martaba ki, a duk lokacin da kika ɗauki abu mai sunan magani kika sa ma mai gidanki a cikin abinci bai sani ba, kuma ran da ya sani, wannan mutunci da so da muru'a da duk abin da yake gani naki ya zube. Shi yasa ake so prefer, wato a yi abu often, kamar matan da suke cewa malam ba mu maganin mallaka, ba mu maganin kaza da za mu sa masa kaza, ce kul kowane ya baki shawara, to wannan shawara ya cuce ki. Wannan shawara tana ɗaya daga cikin abin da ke kashe aure dandana. Saboda haka ku kiyaye. Ana gaya muku ne don ku kiyaye, domin ku zauna lafiya da mazajenku, ku samu ƙaruwar arziki, ku samu ƙaunar juna ta dindindin.